dubbunan al'umma ne na cikin gari suka yi cincirindo domin tarye minista mai kula da harkokin karatu a ƙasar Nijar, inda suka tarye shi domin nuna murna da farin ciki akan wannan gagarumin sabon aikin da ake niyyar farawa a cikin jihar Doso, inda za a yi wani gagarumin aiki na gina makaranta ta CAG a cikin garin domin tallafa ma al'ummar da ke cikin garin su yi karatu a sauƙaƙe. Inda aka ɗauki alwashin za a yi makaranta ta musamman mai girma da faɗi, kuma za a inganta kayayyakin aiki irin ruwa, wuta da abubuwan da ya kamata a inganta a cikin jihar, inda ministan Ibrahim Natatu ya kora jawabai na musamman lokacin da ya kaddamar da taro a gaban sarakan gari domin tabbatar da cewa aikin lalle an shirya shi, inda aka zo da takarda a rubuce kamar yadda doka ta tanada, inda za a fara aikin nan da ƙanƙanin lokaci. A ƙarshe ma dai ina mai tabbatar muku da cewa shi ya ɗora bulo na farko domin ba mu al'ummar cikin garin ƙwarin gwiwa, inda ya yi jawabai bayan da ya ƙaddamar da takardu a gaban al'ummar gari, inda yake musu jawabai kamar haka. Ya ce, muna buƙatar ɗalibai na musamman masu ƙwazo wanda za su kawo mana ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya ce amma ta hanya ɗaya ce hakan za ta samu idan an inganta musu karatu da harkokin karatun nasu, idan kuma sun samu horo daga malamai na musamman. Haka abu ne mai sauƙi, za a iya samun ɗalibai wanda za su kawo mu ci gaba a goben ƙasar mu, kamar yadda aka sani ɗalibai su ne jigon ƙasa. Inda ya ci gaba da cewa za mu yi duk abin da ya kamata mu ganin mun raya matasan cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya ce wannan shine babban burin da muke fata, kuma an ɗauki hanyar cika wannan mafarki. Ya ce in dai Allah ya yarda wannan burin namu zai cika kamar yadda muka ɗauke shi, kuma dai burin mu al'ummar cikin gari su ba mu haɗin kai, su kuma ɗalibai su ba da ƙwazo da muhimmanci, domin don abin da za a ma ɗalibi idan bai ba abu muhimmanci ba to da wuya a samu abin da ake so. Inda sun mika takardu ga manyan gari yayin da yake ɗora bulo, al'umma sun yi farin ciki sun kuma yi mai shinshina da fatan sambarka a lokacin, inda ya sha tafi da kuma shinshina ta musamman. Niger Best Cat.